kaɗan daga cikin shirin kishin sana'a kashi na 5. Kishin sana'a zo muku duk ranar juma'a karfe 9 na dare. Ku je ku yi subscribe a tashar IBT TV, ku yi subscribe kuma ku danna kararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu da zarar mu dora. Karnawi Prince Abid ba da umarni, Zala Boy executive producer, Pepe Dondada Tarawa, Umar Dela shiryawa, Ismail Jamuya. Cikin shirin kishin sana'a kishin sana'a zai ke zuwa muku ne a tashar Abit TV duk ranar juma'a karfe 9 na dare. Ku yi subscribe kuma ku danna kararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Yanzu ake so a yi ya nan kudin tsoron wannan Union Bank ne ko can gobe ko 0.774 shi kuma ɗayan su tuna ne shi ne ga wannan kuma bawa bank ne in ba sai ba cajin awa wanda ba Allah ya suna kana ganin ka waye yanzu mai gida sallame ne ya bai yara a can wurin kuma ka san ma ya kasa sai ya wasu ya ke ne ya ki so a yi kai Allah mana ka shugo dalla abaya dan girman Allah bai kamata ba wallahi Allah fa ciwon da yake akan sana'a ce ta hada ku da shi sana'a ce ka samu rabon kai samu naka dan Allah ka ya kai ka san wannan sai ka daure akan neman kai ka san wannan dalla mana ka mushi ruwa Allah dan Allah ina matsayin yayin ka baka mushi ruwa dan Allah ka ya baka ji abin da yake faruwa kenan kai duba ka san abin da yake faruwa ba yaya ka tuna yaya badde fa shi ma yana gidan dan kande kuma ka san umma ba dadin wannan halin take ji ba ni waye ma wannan tundadan ne waye wannan tundadan wallahi wani dan karamin dan kare ne ma nake faɗa ma yake koyarwa a ra'ayin tamu cikin gargajiya yaro ne karami kamar in baka kowa ni kaɗai sai na jinye sa Allah wallahi zai fa yaro ne dudu yau sai ta zo kawai labarin badde yake ji bai san sunan ba kamar ki san waye wallahi amma ka sai mun cinye sa ba confirm ne ba kuma waye ta kure mu sai mun ta kure